Kina kirarin kina son saurayi amma ko fiye wata mai sanyi baki taɓa siya mai ba, sai shi yake ɗawainiya da ke, da siya miki data, da tura miki kuɗi, da tura miki kuɗin ɗinki. Shin soyayya ce ko harƙalla? Assalamu alaikum, ai bibi ne. Yau zan yi magana ne akan inda yake muku kai a zuciya akan samari da 'yan matan zamani. Kina kirarin kina son saurayi amma kuɗin shafe-shafe na fuskar ki ya fi ƙarfin aljihunsa. Lokacin da kuɗin sa ya ƙare, za ki ce halinku ne bai zo ɗaya ba. Shin halinku ne bai zo ɗaya ba ko kuma aljihunsa ne ya bushe? Kina kirarin kina son saurayi amma ko fiye wata mai sanyi bai taɓa siya mai ba, sai shi yake ɗawainiya da ke, da siya miki data, da tura miki kuɗi, da tura miki kuɗin ɗinki. Shin soyayya ce ko harƙalla? Kuma samari kuna da naku laifin. Daga zaran kun ga yarinya sai ku fara mata ƙarya da mota. Kuna mata ƙarya da mota na abokinku, kuna baza musu kuɗin da ba ku da shi. Kuna sa ta a mafarkin da cewa kun san ba za ku cika ba. Daga lokacin da kuɗin kai ƙare aka tona ma asiri ko aka kama ka dumu-dumu, sai ka ce yarinyan ba ta da amana. Kai ne baka da amana, ba ita bace ba ta da amana. Soyayyar gaskiya tana farawa ne daga zero. Idan baki haƙuri kin zauna da shi lokacin da bashi da ko sisi ba, baki da hurumin zama ki ci kuɗi tare da shi lokacin da ya samu. Ina masu dutun soyayya na ƙarya? Ku fito fili mana. Ai bibi Gombe ne, mai gaya muku gaskiya. Ko za ku yi kuka, saboda kukan yanzu shi zai zama farin cikin ku na gobe. Na yi nan.